بسم الله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا وحبيبنا محمد عبد الله ورسوله صلوات الله عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه الطاهرات وسلم تسليما كثيرا أما بعد جماعة مسلمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته منا غودي ما الله تعالى ميكوا ميكومي ميكو أبصادك كومي الله ديسا كي بام دامتي قبل كراتم أولا مسلاتي ميتار البركة مسلاتي سبيل الهدى anan unguwa gawan katare da magaram muna roko Allah tabaraka wa ta'ala abinda zamu fadi Allah sa albarka a cikin shi yau muna ranar talata 29 da watan rabiul awwal shekara ta 1444 hijira annabi muhammadu sallallahu alaihi wasallam daga makka zuwa madina wanda shine 25 da watan goma haka ne ko shekara ta 2022 miladiya karatun da ya huce muna cikin wannan sura mai tarin albarka suratul fusilat suratul fusilat mun karanto mun zo kan aya ta 12 aya ta 12 yau zamu tashi kan aya ta 13 insha Allah muna roƙon Allah da mu da wanda karatu yake je musu da wanda suka ji sauraron karatun nan Allah gafarta mana Allah sa mu cikin aljanna gaba daya mi Allah ya ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim na'am fa in aradu fa qul anzartukum sa'iqatan mithla sa'iqati 'adin wa thamud na'am a cikin wannan sura karatun da ya huce mun ji bayani da dama akan kwanukan da Allah subhanahu wataala ya halicci sammai ya halicci kasai ya halicci abubuwan da suke bisa kasa da takadirin kwana 6 mun ji irin bayanin yanda ruwa yake sabkowa da irin bayanin halitta abin da yake cikin kasa da samanta na ma'adinai da irin amfanar da mutum daga wace hanya suke amfanar da mutane kuma mun ga bayani da dama akan yanda Allah subhanahu wataala yake gaya mana ga wannan sura kamar yanda ta shahara sura makkiya yake mu muzancan tauhidi tsantsa kadai ta Allah ba tare da an gama shi da shirka ba to wannan abubuwan da Allah ya zana na halitta samai da halitta kasai da halitta abin da yake saman su na daga itace da ma'adinai idan suka kiya suka kafirce su kahure da suke ki su kiyarda su bauta ma Allah wanda yi wannan halittai to daga nan Allah ya fara ba mu bayani a yau fa in a'radu idan suka bujurce suka ki imani da wannan suka ki imani da cewa lalle wannan Allah ya halicce su kuma dole amma Allah shi kadai bauta fa qul to ga ya musu ya rasulullah anzartukum sa'iqatan mithla sa'iqati 'adin wa thamud to ni dai ina muku galgadi da wata irin tsawa wata irin azaba wadda aka halakar da samud adawa da samudawa kaga nan gurin ana musu galgadi ana ƙara musu galgadi Allah subhanahu wataala duk in ya aiko annabi idan yayi galgadi idan koda sun kafirta da fari kuma suka tuba sai Allah ya karbi tuban su duk irin zunubin da kai Allah yana so ka tuba ka koma gare shi duk irin cuta ma musulunci da kai
kada ka taba ɗebe kamnan cewa Allah ba zai gafarta maka ba, a'a Allah ya gafarta ma zai. Abinda shi Allah yake so ka tuba ka koma gare shi, ko da yaushe ka tuba zaka karrabo zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Allah da yace mu mu'adawa da samudawa misali ne ai aka dauka, ko su wannan mutanen Quraysh, mutanen Makka, idan suka butulce, suka ja'irce, suka jagalgale, suka lalace, suka kibinka ya Muhammadu, suka kiya, to ka musu galgadi, ina muku galgadin irin tsawa da bala'i da musiba da halaka wanda ta shahi Adawa da Samudawa, su ne ai a dan bayan su kadan. Adawa kuna da labarin su, Samudawa mutanen Annabi Salihu kuna da labarin su, lokacin da suka ki bin annabawan da Allah ya aiko ma kowace al'umma ɗaya ɗaya, yaya Allah ya kwashe da su. To Allah da ya gaya mana haka, sai zai ba mu ɗan labari daga yanda ya halakar da su Adawan da yanda ya halakar da Samudawan. Allah yake cewa tukwana idh ja'atuhum rusul, lokacin da ma'aikanmu suka zo musu, min baina aidihim wa min khalfihim, gaba gare su da baya gare su, bayan su, Allah ta'budu illa Allah, duk abinda ma'aika suke faɗi kenan, kada ku kuskura ku bautata ma kowa sai Allah. Qalu law sha'a rabbuna, sai suka ce aida ubangijinmu ya so, la anzala mala'ikatan, aida ya sabko mala'iku su zama annabawa masu kira manzanni, fa inna bima ursiltum bihi kafirun, lalle mu dangane da abinda aka aiko ku da shi da kuke za'amawa kuna cewa an aiko ku da shi, to mu mun kafirce mushi wannan abu. Kaga a nan gurin rusul, sai Allah ya ce idh ja'atuhum rusuluna, amma kowa idh ja'atuhum rusul, Adawa kowa ya san annabi ɗaya ne aka aiko musu, ko wani annabi ne? Annabi Hudu, shi kadai aka aiko musu. To amma sai Allah ya ce lokacin da manzanninmu suka zo gaba gare su, wannan da baya gare su, ai ma'aikan da suke tare da su da ma'aikan da suke tun gabanin su. To ita ka'idar yanda take, al'umma in ta kafirce ta ƙaryata annabi ɗaya, to kamar ta ƙaryata annabawan ne gaba ɗaya. Shi yasa jam'i a cikin Qur'anin wannan ya zo, lokacin da ma'aikanmu suka zo ai kowa ya san Adawa annabi Hudu ne aka aiko musu, kuma Samudawa zuwa ga Adawa ɗan uwansu annabi Hudu, kun ga shi kadai aka aiko musu, ko Samudawa fa su ko Samudawa Saliha, shi kuma Samudawa annabi Salihu aka aiko musu. To mu ɗauka da ɗaya ɗaya, Adawa an aiko musu annabi Hudu, sai suka ƙaryata shi. Ƙaryata shin wannan da suka yi, to kamar sun ƙaryata dukkan annabawa ne. Samudawa an aiko musu annabi Salihu, sai suka ƙaryata shi. Ƙaryata shin da suka yi, kamar sun ƙaryata dukkan annabawa ne. Shine ya kawo jam'i a cikin aye, idh ja'atuhumur rusulu, lokacin da ma'aika suka zo musu, kenan tunda sun ƙaryata wannan, sun ƙaryata su ne duka, ko min baini aidihim, gaba gare su gashi nan wanda suke raye da su, wa min khalfihim, da wanda suke tun gabanin su, wanda tun gabanin su wanda Allah subhanahu wataala ya aiko kamun wannan al'ummai. Kuma nan gurin Allah ta'budu illa Allah, ku sani duk manzon da ya zo kiran shi kenan, kada a bautata ma kowa sai Allah. Allah ta'budu illa Allah, Allah baya son shirka. Duk manzon da ya zo kira yake kad a kuskura a yi shirka, kawai Allah shi ya halicce ka, shi ya ma wannan abubuwan da muka zana na baya na jin daɗi a rayuwa duniya da lahira, shi kadai za ka bauta ma. Kalu, sai suka ce mine, law sha'a rabbuna la anzala mala'ikatan, to kaji muso irin na kafurci, aida ubangijinmu ya so aida mala'iku zai aiko su zama manzannin su, wai ai mutanen annabi Muhammadu ma sallallahu alaihi wasallama sun faɗi haka, su ko miye shakkar su, me yasa Allah zai aiko mutum? Ai Allah ba zai aiko ba mutum wai a gurin su. Wannan akwai hadisi a cikin Bukhari, Aisha radiyallahu anha take ta tambayi annabi sallallahu alaihi wasallama, tace ya rasulullah, ya ma'aikin Allah, ma a'azama ma wajadta mithla Uhud, shin akwai wata irin bala'i da wata musiba da ka taɓa samu kamar kwatankwacin Uhudu, yaƙin Uhudu inda aka kalkashe musulmi da yawa, kun san tarihin shi da kyau, ko akwai wata musiba? Sai annabi ya zana mata wasu mutane guda uku. A nan abinda muke so mu ce,
fikira in kahure kullun iri daya ce kuma duk abin da mutun yayi kai ya ɗebe kamna daga rahmal Allah ya tuba ya koma ga Allah Allah zai gafarta mishi wannan hadisin abin da yake karantar da mu kenan he annabi sallallahu alaihi wasallama yace mata ai ya gamu da wasu sada manya-manya daga cikin Quraysh manya-manya daga cikin Larabawa a lokacin da bai kaura ba laqiya thalathatun min sadat kulluhum ikhwa kuma ƴan uwa ne wa da kane ko kuma ƴan uwa ne na ƴan uwantaka haka ko uba guda a ce uwarsu ba ɗaya ba su dai hadisi yanda yazo ukhwa ne ƴan uwa ne gaba daya annabi sallallahu alaihi wasallam yace da na gamu da su nayi kiran su zuwa ga la ilaha illallah su shaida babu macancancin amma ibada da gaskiya sai Allah to na farkon su sai yace mishi me qala lahu ana umazzik mardul ka'aba in kana allah qad ba'athaka ku ji wata bakan magana yace in har Allah ya aiko ka he inje in ciccira sutura ta ka'aba wai wata irin rantsuwa ce ai ba Allah ba ya aiko ka in Allah ya aiko ka kai sai ma in ciccira rigal ka'aba in Allah ya aiko ka guda ya gaya ma annabi wannan wa qala al-akhar nabiyin kuma yace musu yace ma annabi amma wajadallahu ahadan yab'athu ghayrak shin wai Allah bai samu ba wani wanda zai aiko sai kai subhanallah amma wajadallahu ahadan yab'athu ghayrak Allah bai samu ba wanda zai aiko wai sai kai to sai na ukun yace ana astahi an ukallimu yace ni kumya ma nake yin mishi magana kumya ma nake yin mishi magana yace me yasa fa in kunta kadhiban Allah ana la ukallimu kadhiba in makaryaci ne kai kana ma Allah ƙarya to ni banna ma makaryaci magana yace kuma wa in kunta sadiqan anta ajallu min an ukallimak in kuma da gaske kake to ka daukaka ni ban isa ba in ma magana kaga duka uku mi suka ma annabi bakal magana suka gaya mishi annabi sallallahu alaihi wasallama sai yace ikutumuha anni la taqulu linnas annakum qultum li hadhihi alkalima yace na ji abin da kace amma ikutumuha anni ku kyale shikenan ku bar zancan ku kyale kal ku gaya ma kowa ma abin da kuka gaya mini komi kar ku gaya ma kowa kar ku gaya ma abin da kuka gaya mini shine lokacin da rasulullahi zuciyar shi ta bace da ya huta bayan gari yana tahiya jibril ya zo a lokacin sai rasulullahi yace sai naji wata inuwa tarihi ne da na daga kai sai naga gilgije ne da na daga kai sai naga jibril ya muni sallama yace ya muhammad allah yana gaida ka kuma ya ji maganan mutananka da suka yi maka gashi nan ya turo ni tare da mala'ikan duwatsu yace mala'ikan duwatsun ya muni magana ya sallama ni na amsa sallama yace allah ya ce umurninka kawai ake so a ragalgaza su gaba daya ka ce kawai a kashe su gaba daya gaba ɗaya za a kashe su kun san me annabi ya ce inni arjullaha an yakhruj min aslabihim man ya'budu ya ce ba wannan ba ne so nake allah ya huddo daga tsatsansu wanda za su bautata mishi ba sa shirka kowane annabi ya samu damar ya yi addu'a a ragalgaza mutanen in suka kiya annabi nuhu da suka taba shi me ya ce da ya shekara 1000 iya kiran mutane su bautata ma allah suka kiya 1050 ko قال رب لا تذر على الأرض من الكافرين ديارا ميسا إنك إن تذرهم يضلوا عبادك ولا يلدوا إلا فاجرا كفارا النبي يتي ربي يا أبنجي لا تذر على الأرض من الكافرين ديارا كد كبر أبو سهوسك الكسا ko da ɗan gida kaɗan da yar darun daga darun ne da yar wasu malamai sun fassara shi da damro iccen da za a kaɗe kamar hatsi ya fito da damana aka cire tumu ɗin aka sissike shi aka cire karan wannan shanu suka bi shi suka burkita shi shekara guda ya bushe baɗi ruwa ya sabko sai ya tsuro shi ne damro to ko da shi ne in na kahuri ne Allah kakka bari a duniya shekara 1050 iya kiransu sunki musulunta yace innaka in tadharhum ya allah in ka bar su yudullu ibadak suna batar da bayinka ne mushriki ne dan mushriki haka ake ta ayyuha
مشركي نس أيهود ينس مشركي نس أيهود ينس مشركي يدلو إبادك ولا يلدو إلا فاجرا كفارا بس أيهو كوا سفاجري كاوري تو ده النبوة أم بس داملو كشي ديسي مغنا الله يهلك الدمتنا أما النبي ديسا مدامر داك قيامي غاملائكا نيازو يتوكو دول رسونا يرقل غزاسك بعد يحشي أداك تابا هكبني الأمر إنا سوني كوي الله يهدو دغساس أنسو وند زي مشبوتا وند بايا شركا شيسا زاكا ديوا دغتكين صحابي منيا هو ينسو كاسر غمو مشركيني واس أنكشي سماء غوري ياكي تو هكا الأمر ياكي تهيا تو أنا منين زامو چي wannan mutanen da Habibu da Umar da na uku nasu da suka gaya ma annabi wannan maganganun sai suka zo suka tuba annabi da ya bayyana suka kaura gaba ɗayan su a cikin musulunci suka mutu gaba ɗayan su su uku wannan musulmi ne kuma a musulunci suka mutu suka kaura suka zo Madina a Madina suka rasu a cikin musulunci kenan duk abin da kake ya kai bawon Allah kada ka taba daya bai kamnar cewa Allah ba zai gafarta ma ba Allah gafarta maka zai yi amma abinda ake so kun sadiqan ma Allah ka zamanto duk lokacin da zaka tuba daga gaske kake zuciyarka barabe daga zuciyarka zuwa ga Allah direct tuba ne na hakika kai koda shedan zai sake kada ka kai wannan dai zunubin ka zamanto mai gaskiya ya mutu yake samun daukaka gurin Allah ya rike gaskiye shi a boye bayya zunubi a hili bayya zunubi ba a hili ba bayya zunubi in ya samu ya kebance ya ga ba mai ganin shi ba mai shinishinin ganin shi sai ya tabkata kenan shi yana ga ba mai ganin shi to wannan ba su bane Allah yake dagawa in dai kana da gaskiya kana kan bin sunna ta annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam to rike uthbut kai hakuri akan wannan kai hakuri da duk jarabtar da za ta zo maka ba a taba ce ma mutum ba yau gaskiyarka ta kare amma dubu an ce musu mine yau ƙaryarka ta kare diyawa an ce musu yau ƙaryarka ta kare amma wa kuka taba ji an ce ma yau gaskiyarka ta kare to saboda haka kenan idan suka butulce kayi kira sun kiya to ka ba su misalin adawa da samudawa wanda aka halakar da dan lokaci kadan lokacin da ma'aikansu suka zo musu gaba gare su da wanda suke daga bayan su su ne suke ce musu Allah ta'budu illallah qalu law sha'a rabbuna la anzala mala'ikatan ai da ubangijinmu ya so da mala'iku zai aiko su zama manzanni inna bima ursiltum bihi kafirun suka ce mu dangane da abinda aka aiko ku ko ne ya ga ko wace al'umma ta ga ma annabin ta haka nan suka ce mun kafirce sai aka ce mi fa amma adun fastakbaru fil ardi bighairi al-haqqi wa qalu أشد منا قوة. نعم. أولم يرى أن الله الذي خلقهم هو أشد منهم قوة وكانوا بآياتنا يجحدون. تو سو أداوا الله يا باس كربي كاتيني مانيا مانيا غورزايني مانيا ني كاتاني وند سكي سوني الله يا باس كربي نو بلاي حسك كيسنا كاكاتي دكارينسو suna gode isa su ba lahiya bane ba fa amma adun Allah yace amma su adawa istastakbaru fil ardi sun yi girman kai a bisa huskal kasa bigairi haqqin ba tare da gaskiya ba bisa kan gaskiya wa qalu man ashaddu minna quwwa suka kai suna cewa waye hi mu karfi wane ne matsanancin karfi hiye da mu awalam yarau shin busu gani ba annallahu alladhi khalaqahum huwa ashaddu minhum quwwa Allah da ya halicce su ai shi yahi su karhi halitta su haka yiko to wanda yayi ka ba yahi ka ba karhi tabbas haka ne wa kanu bi ayatina yajhadun sun zamanto suna muso da ayoyin mu lokacin da Allah ya aika musu annabi Hud sun yi muso sun karyata shi to yaya Allah ya halakar da su fa arsalna alaihim rihan sarsaran fi ayyamin nasatil yunziquhum ala da suka butulce Allah da ya so ya halakar da su Allah ya ce fa arsalna alaihim rihan sarsara
sai muka aiko musu wata iska mai tsananin karfi da dari fi ayyamin nakhisatin asun cikin wasu kwanuka mabiya juna mutatabi'a linudhiqahum adhabal khizi dan mu dandana musu azaba ta walakanci fil hayati dunya anan rayuwar dunya wala adhabul akhirati akhaza kuma ita azabal lahira ita ce mafi tsanani mafi kunyata ta mafi walakancin da za a sa su wa hum la yunsarun kuma kamar yanda ba a taimake su ba anan ba za a taimake su ba a lahira kun ga Allah yanda azabtar da su wannan ku dauko bayanin tun daga farko annabi sallallahu alaihi wasallama Allah ya gaya musu abubuwan da yayi sai mutanen suka kiya sai Allah yake ce ma annabin shi yayi hakuri adawa ma ga yanda suka yi kuma ga yanda muka musu kun ga kamar wata tasliya ce ka dinga bin zancen gaba daya adawa ma ga yanda suka yi ga yanda muka musu muka azabtar da su su ko san mu dawa fa to amma ونجينا الذين آمنوا وكانوا يتقون مثالي ne guda biyu na adawa da samudawa mun ji na adawa Allah ya halakar da su da iska rihan iska ce mai karfi mai sanyi kuma haka Allah ya halakar da su wa amma thamudu su ko samudawa fa fahadainahum ay bayyana lahumul huda mun shiryar da su mun musu bayani an aiko annabi ya gaya musu yanda hanyar shari'a take fastahabbu al'ama alal huda sai suka so makabtaka akan shari'a suka zo zalimci akan gair zalimci wanda ba zalimci ba adalci suka so duhu akan haske fastahabbu al'ama alal huda suka so makabtaka akan shari'a fa akhadhatuhum sa'iqa sai Allah ya kama su da sa'iqa tsawa adhabul huni ta azaba ta walakanci bima kanu yaksibun da abun da suka zamanto suna aikatawa wana jainal ladina amanu muka tserar da waɗanda suka yi imani wa kanu yattaqun sun zamanto suna tsoron Allah to su samu dawa anan gurin kun ga wannan azaba ta walakanci wani wuri Allah ya ambace ta damdama fa damdama alaihim rabbuhum bi dhanbihim fasawaha azabar wannan ta walakanci wadda Allah ya damdama su ya halakar da su tana da suna kala kala wanda Allah subhanahu wataala ya ambace ta kuma tsawa ce wa sa'iqa ce tsawa ce guda ta mala'ika kawai a turo shi ne ya yi musu kyaliya guda shikenan duka asbahu mayyitina barikina ala rukabi suka zamanto sun mutu gaba ɗaya suna gurhwane a bisa guyoyinsu gaba ɗaya sun mace mala'ika guda a turo ya musu kyaliya shikenan sun mutu kyaliya kyara magana kururuwa kamar ya ce musu kai shikenan kowa ya mutu shikenan fa kai wa ma ya alamu junudu rabbika illahu Allah rundunar shi da yawa ce ko ina kuma akwai ta ko da yaushe kuma ya so ya halakai da kai baka isa ba komi bai kai saburo sai a turo ma ya halakar da kai saburo ko a turo ma cirnaka musamman irin wannan cirnakan na kwanan nan hasbunallahu wa ni'mal wakil wannan cirnakan sai da hasbunallahu in ya cije ka wajen kwana uku yake a jikinka da saburo wani ba la'in saburo da rana ma cizo yake ba da dare ba wannan duk musiba ce musiba da rana gade gade saburo kun san musiba ce dukkan wannan jundullahi ne runduna ce ta ubangiji dai kai abu sai a dandana maka aji da dadi kai ma da kai to idan kana son kusanta da ubangiji ka zamanto zahirinka da batininka duka ɗaya ne gaskiya ce a cikin ciki gaskiya ce a waje sai ka kusanta zuwa ga Allah kuma ka yawaita nafilfuloli ka tashi da dare ya kai bawan Allah ba kowa ba Allah yake zaba tashi da dare sai wanda Allah yake so idan kana so ka tashi da dare ka sa ma a cikin kanka cewa zabi ne na Allah kowane dare Allah zai zamnar da wasu su yi tabarci ya tada wasu wanda yake so ya ce ku zo gare ni zabi ne na Allah tun lokacin da ka tashi ka je kai alwalla annabi ya ce daga alwallan nan taka ka zub da zunubinka taki da za ka yi gurin sallarka kana fuskantar alqibla
zakai sallah kace Allahu akbar ka dinga shuuri da duk wani zunubin da kai a duniya kuma ka dinga sa kumiyal Allah a cikin zuciyarka ka dinga jin kumiyal Allah kuma ka dinga shuuri iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in gare ka muke bauta Allah gare ka muke neman taimako idan ka zo misali akwai cikin suratul shu'ara inda wa najni yawma yub'athun illa wannan illa man atallaha biqalbin salim law ma malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim kaga wannan ayoyin wala takhuzni wannan nake nema wala takhuzni yawma yub'athun ya Allah kada ka kunyatar da ni ranar da zakata da kiyama daga ka tabbatar da wannan azicciyarka Allah kada ka kunyatar da ni ka sa a ranka cewa ashe kunyatarwa duniya da lahira Allah in ya ga dama sai ya maka ko menene a hannun shi kuma ka tuna zunubinka ka tuna ya suturta ka ba wanda ya ganka inda ya so kuma da ya fadda haka kowa da ya ganka abinda kai a koye da Allah ya sa kowa ya sani kuma ka dinga tunawa yawma la yanfa'u malun wala banun illa man atallah biqalbin salim ranar da wani diya da dukiya ba su iya maka amfanin komi sai wanda ya je ma Allah da kubutattar zuciya ka yahe ma wanda ya cuta ma ka mai da dosiyan zuwa ga Allah subhanahu wataala domin Allah bai taɓa mance da dosiyan kowa ba irin wannan ayoyi kana karanto su ba ka karanta bane bu ka wuce a'a tastadrik kai ta'ammul da ayar da kake fadi mi Allah yace kuma yaya yake zaka ga kana kuka baka sani ba idan ka tuna zunubanka kaga kana kuka baka sani ba saboda a lokacin gaba ɗaya ka koma ga Allah shi kadai kake so ya gafarta ma wanda babu wanda ya isa ya ma gafara in ba shi ba wa may yaghfiru dhunuba illa Allah wa ya isa ya ma gafara in ba Allah ba to irin wannan sallar ce zaka tashi da dare kai kai sallolinka kuma ka tabbatar da Allah ya zabe ka wallahi zaka ga rayuwarka ta canza kwata kwata kaga ba kai bane ba ibadan nan da aka halice ka dan ita sai yanzu ka fara yin ta ma sai yanzu ne zaka dinga ji ku dau ba a cikin Ramadan ya kake ji waɗanda suke tashi da dare a cikin Ramadan ya suke ji ai qiyamul layl babu wanda ya isa ya san jin dadin ta sai wanda yake yin ta wanda bai yin ta labarin ta yake ji kawai ai in kana qiyamul layl zaka yi kaza tashi ka gwada ka gani eh Hausawa suka ce menene ranar muka ce ku tambayi tsire labarin wuta saboda da heshi a cikin tukunya labarin ta ne yake ji bai ganta ba ya dahu amma shi tsire gaba da gaba suka yi da wuta shi ya santa ko shi ya santa shi tsire amma da hewa iya cikin tukunya labari ne yake akwai wuta a ƙasa har ya dahu don tsoro to shi wannan gaba da gaba suka yi da ita ka gwada ya dan uwa ka gwada qiyamul layl annabi yace ma wani sahabi ni'mal najul ma dalla da wannan mutunan kirki ne da iya qiyamul layl qiyamul layl wajibi ce akan annabi qumil layla illa qalila nisfahu aw inqus minhu qalila aw zid alayhi warattilil qur'ana tartila inna sanulki alayka qawlan thaqil wajibi ce akan annabi amma mu akan al'umma ba wajibi bace inda tilasta da ba barci to amma yanda annabin ya kamata ka kokoye shi akan qiyamul layl ka gani yanda rayuwarka za ta canza kokoye annabi akan qiyamul layl ka gani yanda rayuwarka za ta canza na'am sai Allah ya ce mi yawma nashru ala allahi ila an-nar fa hum yuz'un na'am mun fassara nan ko wa amma thamuda na'am mun fassara nan ko wa amma samudu amma su samudawa fa hadainahum mun bayyana musu qiyayya wa mun bayyana musu hujja ta shari'a fastahabbul ama ala alhuda na'am suka nemi makafta akan shari'a fa akhadathum sa'ika sai tsawa ta kama su ta azaba ta walakanci dangane da abinda suke aikatawa Allah yayi musu ita wannan azaba sab'a layalin wa thamaniyata ayamin wuni takwas da kwana bakwai aka halakar da su na'am
ويوم يحشر أعداء الله الله يجي تنا قيامه سرانا دزا أتادا نعور من سلكي ونجينا الذين آمنوا وكانوا يتقون مكس إيه رد وطن دسكي إيماني سنزمنتو سنات أوران الله wannan hadisi a cikin Bukhari la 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 bamu zo ba gurin na wannan ne ko mun tsayar da waɗanda suka yi imani daga cikin wannan azabai sun zamanto suna tsoron Allah sai wa yawmu yahshuru haka ne ko wa yawmu yahshuru a'da'ullah ranar da za a tada makiyan Allah ilan nari zuwa ga wuta fahum yuzaun su ana kora su ko kuma ana rarraba su shine Allah yace wana suqul mujrimina ila jahannama wirda zamu raka mujrimai miyagun iya zuwa ga jahannama wirda suna attashan atshanin suna jin kishruwa kishruwa ta bala'i wannan ne an koro su zuwa ga jahannama hatta idza ja'uha shahida alaihim sam'uhum sai lokacin da suka zo ma wutai insha Allah lokacin da suka zo ma wutai an zo an koro jama'a kun san cikin surata zumar ne ko wasiqal ladina kafaru ila jahannama zumara hatta idza ja'uha ha futihat abwabuha za a rako su lokacin da suka zo mata a lokacin za a bude kohohinta kenan bude kohohin sai ɗan wutar suna kohol wutai amma ita aljanna kamun su zo an bude kohai daga sun zo kawai shiga za a yi in an ida lisahi daman daga an zo taron mahshar akwai wanda Allah zai kebance su kuban da ku a cikin lisahi yadkhulunal jannata bighairi hisab za su shiga aljanna ba tare da lisahi ba idan aka ida ma wannan lisahi za a huce su radi sai a tukuro su su kuma a ce to ku shiga gaba sai su huce gaba wasu masu bin siradin wasu da jan ciki wani furka matsunsu duka a wuce hal azo a kora mujrimai su kuma suna an fara sa mushi ishirwa zuwa ga wuta lokacin da suka zo shahida alaihim sam'uhum wa absaruhum wa juluduhum bima kanu ya'malun sam'uhum shine majiyansu wa absaruhum da maganansu wa juluduhum da hwata jikinsu za su yi shaida dangane da abin da suke aikatawa yaya ne bayanin wannan yanda yake yaya ne jikinka zai yi shaida yaya ne fata jikinka za ta yi shaida hadisi daga Anas radiyallahu anhu Anas bin Malik radiyallahu anhu yake cewa qala dahika rasulullahi sallallahu alaihi wasallam zata yawmin wabtasama faqala sallallahu alaihi wasallam ala tasaluni min ayi shay'in dahiktu wata rana yace muna zamna a gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam Annabi sai dariya yayi mulmushi inji Anas bin Malik sai Annabi kuma yace ala tasaluni min ayi shay'in adhahiktu shin buku tambaya ta me yasa ni dariya qalu sai sahabbai suka ce ya rasulullah min ayi shay'in dahikta ya ma'aikin Allah me yasa ka dariya sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yace ajibtu min mujadalatil abdi rabba ina mamaki ne nayi mamaki da jayayyar da bawa zai ma ubangijin shi yawmal qiyama ranar qiyama yaqul shi zai ce shi bawa zai ce ay rabb alaysa wa'adtani alla tazlimani bancin an yi lissahi an yi da komi da komi sai kahuri wanda zai ta yi wuta sai ya ce Allah ba ka mun alƙawari ba zaka zalunce ni ba alaysa wa'adtani alla tazlimani qala sai Allah ya ce bala haka ne bazan banna zalumta kowa fa yaqulu sai shi bawon ya ce fa inni la aqbal ala shahidan illa min nafsi to ni ban yarda da duk wanda suka yi shaida a kaina sai ni nayi shaida shi ni zan hada abinda nayi a duniya inji kahuri ni na je duniyai ni zan fada abinda nayi fa yaqulu Allah tabaaraka wa ta'ala sai Allah tabaaraka wa ta'ala yace awalaysa kafa bi shahidan ni yanzu ba na isa ba mai shaida akan abin da kai wabil mala'ikatil kiramin katibin kuma ga mala'iku da suke tare da kai masu karamci waɗanda suka rubuta duk ayyukan da suka yi qala sai yace fa yuraddidu hadhal kalam mirara sai sake wadin wannan magana shudi shudi yace ni ban yarda da shaidar kowa
Allah ya ce ni ba na iso mai shaida ga malaiku da suka rubuta ayyukanka fa yuraddidu hadhal kalam a cikin wannan hadisin sai shi kahuri ya ce a ni kawai ban yarda da shaida kowa ni na je duniya nayi aiki ni zan wada aikin da nayi so ake so yake a bar shi ya ce yayi jihadi yayi salloli kwana yake yana qiyamul layli azumi yake kullun so yake ya wadi to idan akai haka qala fa yahtamu ala fihi sai Allah subhanahu wa ta'ala ya liƙe bakin nan shi Allah daman ya ga mu cikin qur'ani me yace al yawma nakhtumu ala abwaihim wa tukallimna aydihim wa tashhadu arjulihim bima kanu yaksibun to cincin da kun san muraqibunal arba'a masu kula da kai guda hudu masu kula da kai guda hudu waɗanda idan ka boye musu sai ka je kai abin da kaga dama ba abin da za a yi na farko shine mai kula da kai mala'ikun da suke kula da kai wanda suke tare da kai na biyun su sune kasar da kake samanta wannan kasar duk abin da kai a samanta sai ta hode ma Allah bi anna rabbaka ranar da za ta bada duk labarin abin da aka yi a samanta saboda ubangijinka yayi mata wahayi in kana so ka cika ranka babu baka ka je inda babu ƙasa kai ko kuma ka tsere ma mala'ikun wannan waɗanda kiraman katibin masu karamci masu rubutu na uku ya alamuna sun san duk aikin da kuke aikatawa ka boye musu ka je kai na ukun shine shaidal Allah shi da kanshi Allah yana ganin ka duk inda kake idan baka so a kama ka ka je ka boye inda bai ganin ka kai zulubu to na hudu shine wannan hadisin yake ka mana sai Allah ya liƙe bakin nashi wa tatakallamu arkanuhu bima kana ya'mal sai jikin shi ya fara magana ya dinga gaya ma Allah duka aikin da yayi Allah ya ce al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim hannuwansu su dinga magana wa tashhadu arjuluhum qawahuwansu suna shaida hannu yace kaza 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 kafa tace da ni aka je Allah haka nan ne bima kanu ya'malun da duk abin da suka aikata to sai an ida wannan mu komo kan hadisin fa yaqulu in an ida wannan kenan jikin shi ya shaida ko shine na cikin hudu ko muraqibuna fa yaqulu sai shi bawon yace ba'ada kunna a'a ba'ada lakinna ba'ad sai yace bayan sun yi shaida jikin nashi sai yace lakin wasu huqa lakin wasu huqa yace kai tur ne santa da ni da ku hannun shi yanzu yake ma fada hannun shi da kawahuwan shi yake ma fada sai yace an kunna kuntu ujadil ai da mun saboda ku ne nake jayayye dan kala kona ku tahi yanzu ai da mu da ku za mu kone an kunna kuntu ujadil ai da mun dan saboda ku ne kanku shawuta saboda ku wannan ne nake jayayye to wannan sune magana inda Allah subhanahu wa ta'ala yace wa qala alladhina kafala wannan wa qadaina ina ne inda muke aya ko mu kan aya wa yawma yuhsharu a'da Allah ila an-nari fahum yuzaun hatta idha ma ja'uha hal lokacin da suka zo mata shahida alaihim sam'uhum maganan majiyansu hwata jikin su kenan wa absaruhum da maganansu wa juluduhum da jikukun hwata tun jikin su za su yi shaida bima kanu ya'malun dangane da abin da suke aikatawa to yanzu an ida sun yi shaida wa qalu li juluduhum me zai ce musu na'am bayan ya musu hada ya ce daman ku ne nake jayayya saboda ku wa qalu li juludihim sai su ce ma wato tun jikin nasu lima shahidtum alaina dan me kuke shaida a kanmu ku ce mun yi kaza mun yi kaza qalu su kuma sai su ba su labari su ba su amsa antaqanallahu alladhi antaqa kullu shay ai Allah subhanahu wa ta'ala wanda yake ba kowa magana shine ya bamu magana shi yasa muka yi magana wa huwa khalaqakum awwala marra shine ya halice ku tun shudi na farko wa ilaihi turja'un kuma gare shi za ku koma gaba daya yanzu magana dawa dawaye ake
da kai da jikinka ne ka huri da shi da jikin shi ne ake wadan da shi da jikin shi ne yayi jayayya da farica yake ta samu shiga sai aka like bakin sai jikin ya bada amsa aka bude bakin sai yake ma jikin nashi wada daman saboda ku nake jayayye kuma ya tambaye su to me yasa kuka hodi dan me za ku shaida akai na sai ai Allah ya ba mu magana wanda shi ya halicce ku daman tun daga fari wa ma kuntum tastariru wannan aye malaman tafsiri sun mata fassara guda biyu wa ma kuntum tastatirun wasu kace ai a zamanin annabi ne sallallahu alaihi wasallama koko in ka biyo da fari fassara ta farko ci gaba da magana ce ta juluduhum kin wa ma kuntum tastatiruna an yashhadu alaikum sam'ukum ai buku zaman to ba kuna zatan cewa sam'ukum wala absarukum wala juludukum da majiyanku da maganganku da hatan jikinku buku san ba za su yi shaida akan ku walakin zanantum annallaha la ya'lamu katiran mimma ta'malun amma kun yi zaton lalle Allah wai a jinku bai san diyawa daga cikin abin da kuke aikatawa ba fasara farko kenan fasara ta biyu a zamanin annabi sallallahu alaihi wasallam wasu mutane guda uku suna cikin wani gida suna hira suna yi da musulunci su kafure ne munafikai ne suke cewa kaza kaza da sauransu suna sukan musulmi sai suka ce ku yi a hankali kan Allah nasu hoyeji ku asirta ku dinga yi kasa kasa in kuka daga murya sai ya ji hoye ga ya musu yanzu za a ga ya ma Muhammadu abin da muka ce sai suke yi magana ta tsaye gumi ta yi da musulunci suke yi kadan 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 to shine Allah ya ce wa ma kuntum tastaturuna an yashhadu alaikum sam'ukum a ranar kiyama da wannan jiyan majiyan naku da maganan naku da hatan taku da suka yi shaida walakin zanantum annallaha la ya'lamu katiran mimma ta'malu kun yi zaton Allah bai san ba abin da kuke aikatawa halan to shi Allah in kai kadan halan bayya ji Allah in kai kadan ku bude magana ko ku yi ta zahiran ko ku yi ta ka boye na'am daidai ne kun bude magana ko kun yi ta a boye ko kun tashi a boyen boye cikin dare kun tashi kuna tabauta ubangijin ku ba wanda ya sani duka daidai ne a gurin Allah Allah ya sani kun ga anan gurin da aka ce kun yi ta a zahiran kun yi ta a boye kuma sai aka kawo a boye hallau tashi da dare saboda miye hikimai ba a so tashin ka na dare wasu su san kana yi ibada ce boyayya wanda zaka boye ta daga kai sai mahaliccinka wani asiri ne zaka yi da kai da wanda ya halicce ka baka so kowa ya sani kuma kad daga baya kuma ka huto ka maida shiriya dan diyawa suna ibada da dare wanda tahi kowace ibada daraja da falala musamman sulusul akhir min al-layl daya daga cikin ukun dare na karshe amma sai washe gari sai su bayyana ta washe gari sai su gaya ma mutane abinda suka yi jiya da dare washe gari sai sun yi wani abu da za a tambaya dan su hadi ya shigo cikin mutane yana hamma ko yana gangadi wani barci kake ji a ayi jiya da dare da dole ne kai abin ne he da tashi da dare duniya ce sai kana barci ana ma shinkori ai kwami nayi kwami nayi to shikenan an kwama maka ladanka bakka da lada abinda kai ya lalace a wannan hadin da kai Allah ibada da yake so ka boye ta asiri ne zaka yi kun san baki san labari yake ya fadi kaga zuciyarka so take kazanta bakin so yake ka hadi haka dinga karkatawa ba sai wannan ba wannan misali ɗaya ne muka bada sai ka iya daukan wata hikima kai dai wai dan ka hadi ka tashi da dare dan ka hadi yace ba ku ji ba a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba ku ji ba wani ƙara da aka yi jiya dare sai wani sahabi yace ni ina falki a lokacin aka yi shiru yace ba sallah ba nake fa amma kun gani boyewa ce boyewa ce yake kusuf da aka yi yau an yi kusuf a wajen Saudiya ko kusuf kama walwata sallah mai raka'a biyu mai ruku'i biyu afwan to
To wannan kenan Allah yana jinka in ka boye ko ka bude sai mi gaba wadhalikum dhannukum alladhi dhanantum bi rabbikum aradakum fa asbahtum min al-khasirin Allah yace wadhalikum wannan kin abinda kuka fadi zannukum zatanku ne kawai alladhi zanantum bi rabbikum wanda kuke zato ga ubangijinku kuna zatan cewa Allah ba zai halakar da ku ba al-ardakum ya halakar da ku wannan zatan fa asbahatum min al-khasirin kuka zamanto daga cikin tababbu ka kuma Allah mugun zato in kace Allah kar ku tulla magana Allah ya ji ku yi asiri kenan ka nakasa Allah ko ka ce kamar din kai a boye Allah ba ya ji ka rage mushi kenan shi kuma komi bi kulli shay'in qadir ya iya komi da komi na'am sai Allah ya ce mi fa yasbihu fannar mathwan lahum na'am wa yasta'tibu famahum min al-mu'tabin an jehwa su cikin wuta an fara dukan su sai Allah ya ce fa in yasbiru in sun yi hakurin فالنار مثوى لهم وتدنان دي اتچه مكومس وإن يستعتبو إن سكي كاشن حقورن فما هم من المؤتبين كما وانن كاشن حقورن دي سكي حقورن وانن إن سكي حقورن هلو بزي موسى أمبانون كومي با كومي إن سكي نموتي موكو بزا أتي مكا موسى با إن سكي سواء عليهم الله يتي إسلوها فصبروا أو لا تصبروا أو لا تصبروا سواء عليكم نعم إنما تجزون ما كنتم تعملون إسلوها كشغا cikin wutai فصبروا كوي hakuri ku shiga أو لا تصبروا كو kak kuyi hakurin سواء عليكم kawai daidai ne in aka saka su cikin wuta da su yi hakuri da kasu yi hakuri duka daidai ne a gurin Allah kawai abinda suka aikata ne Allah yake azabtar da su da shi na'am sai mi gaba wa qayyadna lahum qurana fa zayyanu lahum ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa qalayhim alqawlu fi ummin qad khalat min qablihim min al-jinn wal innahum kanu nan gurin la yasta wa in yasta'tibu in suka nemi Allah agaji to ba aka musu agaji a cikin wutai shine a cikin suratul mu'minun inda Allah yace qalu rabbana galabat alaina shiqwatuna wa kunna qauman dalin rabbana akhrijna minha قال خشأوا قال حسأوا ولا تكلمون لا حول ولا قوة إلا بالله فريق من عبادي يقولون ربنا آمنا فاغفر لنا ورحمنا وأنت خير الراحمين هي سكة أوكيس يا أخذتموهم سخريا حتى أنسوكم ذكري وكنتم منهم تضحكون لا حول ولا قوة إلا بالله إذ اليوم بما صبروا أنهم هم الفائزون قال كم لبثتم في الأرض عدد سنين قالوا لبثنا يوما أو بعض يوم فاسأل العادين الله أكبر يا إسحاقنا على رمى kuma koma ba suratul mu'minuna a suratul fusilat miki eh mu koma muka fassara wannan mun koma mu'minina bari mu fassara biyu ko uku daya ko biyu qalu rabbana suka yi cewa ya ubangijinmu galabat alaina shiqwatuna ai shaqiyancinmu da kekasar zuciyarmu da sauransu da zunubinmu duk su ne suka rinjaye mu ya Allah wa kunna qauman dalil mun zamanto mutane batattu to menene suke tambaya rabbana akhrijna minha fa in udna fa inna zalimun kun ji tambaye ya Allah ka fitar da mu daga wutai in muka koma gurin zunubin to mun zalimci kanmu suna cikin wuta ana babbaka musu azaba
suke nema wai a dan dakata musu a huddo su daga wutai in suka sake zunubi to sun zalunci kansu wai a huddo su a dan dakata musu irji'un Allah ka maida mu qala khsa'u fiha akan ce ku zamna dai ku tabbata a cikin ta ita wannan wutai wala tukallimun kan wanda ya sake muni magana kowa ya shiru kawai isbiru aw la tasbiru sawa'un alaykum ku yi hakurin kar ku yi hakurin daidai ne a gare ku kun ga irin wannan maganganun da akwai mutuwa da wannan maganin ma ta kashe wani a cikin su saboda magana ce ta bakin ciki kana cikin bala'in wannan da musibar wannan sai a ce kar ka sake magana haka zaka zauna hal abadin abada ya kajita ita kanta magana wata nau'i ne na azaba amma ina an yanka mutuwai babu mutuwa khuludun bila maut dawama babu mutuwa hal abadin abada Allah ya ce wa qayyadna lahum qurna ai muka hore musu shine muka sanya musu abukai minal jinni daga cikin aljannu wanda su zasu rayu da su a cikin wutai su ne aljannin wannan fazayyanu lahum ma baina aidihim suka adanta musu abin da suke gaba gare su wa ma khalfahum da yanda suke bayan su wa haqqo alaihimul qawlu fi ummin qad khalat min qablihim fada ta gaskiya ta tabbata a kansu a irin fada ta al'umma wanda ta huce tun gabanin su minal jinni wal insi na daga aljannu da mutane innahum kanu khasirin su sun zamanto tababbu menene bayani anan wato shedan shi ya zayyana maka sabo ya nuna maka ba komi bane sai ya kankanta maka zunubi bancin wannan ya nuna maka ai ba kai dai bane da yawa suna yi wasu ba kaza ba ma suke kai iba komi wasu kaza ma suke yi iba komi in ka saba yin shi da shi kuma yau kai zunubi dai baka wanke shi ba annabi yace wattabi'ul hasanatu sayyi'a tamhuha kabi sayyi'atul hasana mugun abu da aiki mai kyau sai ka shahid idan baka shahe ba to sai zunubi wannan sai kaga ka saba sai wani yazo kamar nukuta ce sauda annabi yace ake dosana a bisa zuciyarka idan baka yi ba sauki ka sa gwam ka goge menene gwam kin zunubi shine aiki mai kirki shedan yana kada kana wannan zunubi musu kaje kai aikin kirki ka tuba to ka wanke wannan idan ka bar shi to wani zunubin zai janyo hallau ya janyo wani ana ta dora ma baki a zuciyarka sai zuciyarka ta yi baki kirin Allah ya ce kalla bal rana ala qulubihim bari dai al'amarin zukatansu ne suka nade suka yi tsatsa dangane da yawan zunubin da suka aikata zukatan sun yi tsatsa har ya kai bayyana ganin zunubi ne har ya kai yake ganin kawai ba komi bane dan modi ne ko dan kale-kale ne ko dan caca ne ko dan suko da wakai ne gani yake kawai ba komi bane a har kamun ya shiga zaka ga iya kumye mutane amma daga baya in ya zama na mudumin gani yake ba komi bane ba ko a gaban kowa ma sai ya kankare mashayi ne da fari yana boye-boye amma in ya dinga sha bai tuba ba sai daga baya ko aka bai kawo da shan giya sai ya tayi a gaban mutane ko aka hakanan duk wani irin zunubi idan baka wanke shi ba da gaugawa to zai janyo ma wani har zuciyarta ka ta zama bakikirin ta yi tsatsa dangane da aikin da suke aikatawa Allah kiyaye to su shedannin wannan anan duniya su suka zayyana musu duk wani zunubi suka kawata musu shi to tare ne suke tare a ciki za su zamna a cikin wutai waɗanda suke tare gaba gare su da baya gare su sunuban waɗanda aljannin da suka zamna tare da su da aljannin da suka zamna bayan su da gaba gare su wanda za su zamna a gaba tare da mutane su batar da su dukkan su gaba ɗaya Allah zai halaka su ya sa su cikin wuta wani malami ya ce me yasa shubu haƙin wannan ya ce ya za a yi a ce amma aljani azaba da wuta shi ku da wuta aka halicce shi kaga shubha ce wanda take yi ta ci ya za a yi a ce amma aljani azaba da wuta kuma shi da wuta aka halicce shi ka gani an halicce shi da wuta to akwai wani malami mai hikima kuma sai dama mas'ala wajen mas'ala uku ce sai je mulmula taɓo babbar kiya
ya lebe sai da yazo hucewa sai ya tabka mishi a huska ya ji mai ciwo ya zabga da gudu aka je aka kamo shi aka je gurin shari'a aka je gurin sarki yace ya aka ce kai ka bige shi kaza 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 aka tada zancen sai sarki yace menene hujjarka yace hujjata shi yace aljani ba iya mai azaba da wuta saboda da wuta aka halice shi ni kuma laka na buga mishi shi kuma da mutun ne da laka aka halice shi ya zai yi jizayi ya zai yi jizayi da laka aka halice shi kuma na buga mishi laka ka gani babu wani jin zahi kenan laka ce ta gamu da laka anan malamin ya gano cewa lalle shi wannan ya kada shi basu Allah uku ce gaba daya anan zamu tsaya abinda muka yi daidai Allah ba mu ladan gaba daya abinda muka yi kuskure Allah gafarta mana ya Allah ka gafarta mana da mu da uwayenmu gaba daya ya Allah ka gwada mana gaskiya gaskiya ce ka ba mu ikon binta ko mun dacin ta ya Allah ka gwada mana ƙarya ƙarya ce ka ba mu ikon guje mata ko mun dadin ta ya Allah muna roƙonka dan girman zatinka dan iyawarka dan kai ka sani mu ba mu sani ba ya Allah ka sabko mana zaman lafiya a ƙasar mu ya Allah ka sabko mana zaman lafiya a ƙasar mu ya Allah ka sabko mana zaman lafiya a ƙasar mu wanda ba su da lafiya daga cikin mu Allah ka ba su lafiya wanda ba shi ya mamaye Allah ka ba su abin da za su biya wanda suke neman aure Allah ka ba su daidai nasu bi rahmatika ya wahidal qahar ya Allah duk mai taimakawa akan addininka Allah ka lullumka mai dukiyar shi Allah ka lullumka mai dukiyar shi Allah ka tsare shi daga asara برحمتك يا واحد القهار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.